Assalamu alaikum, ranka da za mu so mu san sunanka. Sunana Kwace Hayawu, amma wanda aka sani na da Kwace Hayakila, Kwace na Golden Flamingo, jami'in watsa labarai na kungiyar Grassroots Football Coaches Association GRAFCA. Idan aka ce GRAFCA a jihar Bauchi me ake nufi? To kungiya ne wanda take farfado kwallo daga matakin farko, wato grassroots kenan. To wannan kungiya an kafa ta a shekara ta 2022 wanda tauna amfani da Youth Coaches Association a wancan lokacin. Daga baya ta dawo Youth Coaches Association a shekara ta 2016 bayan Rubin Constitution na wannan kungiyar ta dawo Grassroots Football Coaches Association, ya zamanto ana kiranta GRAFCA abbreviation. To ina ka ce metro wato a cikin jihar Bauchi guda nawa muke da su? To yanzu a haka muna da metro kusan guda 10 ne wanda suke GRAFCA. An fara metro league a shekara ta 2014 yanda ake amfani da yankin Kogi, yankin Railway, yankin Jahu, yankin Kofar Idi, Kofar Wambai, yankin Dawaki, Turin Dan Kade. To daga baya sai aka dawo yankin Yalwa. So yanzu haka ina mai tabbatar miki da cewa akwai rankin Yauta Geji, akwai Fundas, akwai wancan Duda, akwai Kangare. Ina mai tabbatar miki da cewa nan da ba da juma ba akwai kuma yankin Katagun da za su shigo cikin wannan kungiya na GRAFCA. To wasu irin nasarori kuke samu a wannan kungiya na GRAFCA? To ai kowa ya sani GRAFCA ta zama cikin bingiwa. Ina mai tabbatar muku da cewa yanzu haka kun zo yankin Kofi kenan, yanki na kenan na Kogi zone. Ina mai tabbatar miki da cewa yanzu haka ana samun ci gaba sosai, domin GRAFCA tana buƙatar gwamnati ta zo ta taimaka ma wannan kungiya mu na GRAFCA, domin muna jawo hankalin matasa daga harkan kwallo zo su kwallo ba tare da sun je suna yin wani ta'addanci da sauransu ba. Yanzu in kika lura wannan fili na filin kwallon Kofi, kwallon karfe biyu ake, amma duba inda filin ya cika, balle a ce muke da yamma filin nan na cika ne fal. Kin ga kuwa mun kauga matasa daga wani aiki da za su yi na barna. Matsaloli da kuke fuskanta? To matsaloli kawai, matsalan wannan kungiya shine financial, ma'ana shine matsala na kuɗi. Wannan kungiyan abinda ta dogara da shi kawai naira 50 ne take karba a wajen membobinta a wata. Muna mitin ne sau biyu a farfajiyar mu na Gang Village, headquarter office din mu da muke yi. Naira 50 ne ita ya rike wannan kungiya. Ba ma da wani hanyar samun kuɗin da ya wuce wannan, sai in an buɗe transfer. Kin san muna buɗe transfer na sayan gidan wasa, ya da sayarwa na 'yan wasa. Shine muke dan samun wani abu a jikin wannan pump din, don akwai pump din da sai ka saya tukunna ka cika wannan pump din ya zamanto cewa ka siya kwallo bisa ka'ida, bisa doka na GRAFCA. Kasancewar a kowane wasa akwai irin tashi na ko faɗa da ake fuskanta, to kungiyar ƙwallon ƙafa ita ma tana fuskantar irin wannan faɗa bayan ƙwallo ko kuma kafin ma. Don haka wani irin mataki kuke ɗauka idan hakan ya faru? To shi yasa aka ce kowane zone suna da masu gudanar da wasanninsu, akwai ciyamomi na wannan na zone. Su wa'innan ciyamomi na zone ɗin, musamman wanda aka ba su alhakin gudanar da wannan wasa na wannan yankin, su suke da hurumin kawo security wanda za su zo su yi protecting ɗin 'yan kwallo da shi kansa alƙalin wasan da ma wa'inda suka zo kallon wasan, domin a yi wannan wasan lafiya a tashi. Domin ba a fara wannan gasa sai da dokoki. Idan ka karya dokan GRAFCA, ina mai tabbatar miki da cewa wannan hukuncin da yake jikin takardar shi ne da a maka hukuncin. Shi yasa yawanci 'ya'yanmu na GRAFCA kika ga ana yin kwallon nan, sai kiga an zo an sha hannu bayan an tashi, da wanda suka ci da wanda aka ci su zaka ga an gaggaita da shi kansu ma alƙalin wasan. Gwanin sha'awa. To da fata kake da shi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa? To fatan da nake yi, ina fatan alheri mai GRAFCA ci gaba da irin wannan gwagwarmaya da kokarin da muke yi. Kowa ya ga abubuwan da mu muke yi, gwamnati ta gani, jama'an gari sun gani. Muna kira da gwamnati da masu hannu da shuni su zo su taimaka ma GRAFCA domin ta ci gaba da yin abubuwan da ya fi wannan, wanda shi kwallo yanzu ya zamanto wani abu ne wanda sana'a ne babba. Yau in yaro ɗaya ya tafi ƙasar Turai, za ki ga irin miliyoyin da yake samu, zai zo taimaki iyalansa da 'yan uwansa da ma jama'a ma gaba ɗaya. Wannan abu
To ni ma na gode. Assalamu alaikum, ranka da za mu so mu san sunanka. To sunana Usman Abubakar. Malam Usman Abubakar, ga ka a fili na yalwa yadda ake gabatar da wato metro sport. Za mu so mu san matsayinka a wannan guri. To matsayina dai ni ne ciyaman na Yalwa Sports. Ranka da za mu so mu san alfanun wannan metro. To a gaskiya alfanun yana da ɗan yawa amma dai ba yawa sosai kamar da ake zata ba. Na ɗaya da kin ga alfanun sa yana iya sa yara kidan da su bi zai da zama da koshi suna nan tafi da junansu kuma suna fahimtar junansu. To yana ɗaya daga cikin abin da ake kokarin haɗo kan jama'a musamman ma matasa don a samu zaman lafiya tsakani. Kin ga ɗaya kenan? Abu na biyu kuma a tsakankanin wannan metrodin da ake bugawa a wajen ake iya samun matasa masu hazaƙa wanda za ka ga wannan fim ɗin da muke da shi wuce sai ka gama cikin ikon Allah sai ga wani ya samu damar ya shiga ciki. To musamman yanzu kamar yadda ake wannan wasan a gaskiya mutane ma kansu wanda suke a unguwanni suna yawan shigowa wanda bai da wajen da zai tafi yamma za ga ya shigo tun da kallon da ake samun wani ma ana yi da rana ne daga karfe 1:30 a tashi karfe 2:30 a zo a fara da na yamma karfe 3:30 zuwa karfe kusan 6. To yawanci mutane wanda bai da wajen tafiya sai ya samu wajen hira sai ya zo bata lokacin sa nan ya zanna ya dan rahansa ya koma. Da masu kallo da masu buga kenan. Yawwa kamar irin masu kallo. To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Allahumma amin. Mun gode sosai. Na gode. Assalamu alaikum, ranka da dai barka da warhaka. Za mu so mu san sunanka. Sunana Isiyaka Muhammad wanda ake kira na ofisa. Ni ne team manager na Borussia Dortmund wanda na bude sabon team a January nan wanda yanzu za ku ga sun yi wasa kuma alhamdulillah na ga sun yi kokari daidai gwargwado. Wasu nasarori GRAFCA ta cimma? To alhamdulillah GRAFCA ita ta cimma nasarori tunda GRAFCA ta fi shekara 10 kusan 20. To kuma kusan dai ni ma ba wai ba ko ne a GRAFCA ba, na canja tim ne na sakin wata tim, amma ta cimma nasarori saboda ta ka ci gaban matasa a gari da kuma nuna ci gaban wasa saboda ita wasa da a garin nan ba a transfer sai aka kawo cewa transfer ana transaction na kuɗi. To kin ga da babu wanda mun riga wa'ansu state ma farawa su Kaduna, Kano duk ba su sani ba amma yau gashi GRAFCA ita ta fara. To kin ga wannan ma ci gaba ne wanda da ba a san haka ba a Bauchi. Wani irin matsaloli ko kalubale ita wannan GRAFCA take fuskanta? To ita GRAFCA matsalolin da yanzu take samu shine financial saboda akwai 'yan wasan da su ya kamata a cikin timatiman Bauchi na GRAFCA din wanda ya kamata a ce su za su sponsorin yara su tafi wani scouting ko su tafi trial kamar wani a ce Egypt ko Dubai ko mai inda suna da kuɗi za a iya bidiyon yaro da sauransu a tura ma coach can. To kuma financial in aka ce in coach suka ce a tura in ga GRAFCA ne za su dau nauyi. To kin ga wannan financial akwai financial matsala shine wannan matsala. To wani irin fata kake wa ita wannan GRAFCA din? To ina fata mu GRAFCA tunda ita GRAFCA ci gaba take yi. Da ana yin abun kamar manually sai aka kawo masu ilimi suka fado suka shigo cikin abun. To dole da ana kaman analog aka da digital. To ina mata fata ta sake tada kamar yadda tura suke canje-canje yau doka daban wannan ya fito daban. To alhamdulillah ina so su ma su dinga modernizing don a ga cewa an kawo ci gaba a kwallon kafa. To Allah ya sa Allah ya taimake ku. Amin amin. Ranka da farko za mu so mu san sunanka. Sunana Muhammad Suleiman. To Malam Muhammad Suleiman gashi na ganka a filin wasan kwallo na Yalwa. Don haka za mu so mu san matsayinka a wannan metro din. A matsayina a kungiyar kwallon kafa ta Yalwa Sporting Star wato ni technical director ne na kungiyar kwallon kafa ta Yalwa Sporting Star. Za su kai shekara nawa kana wannan harkar? Gaskiya zai kai kusan shekara 30. Kana wannan harkar? Insha Allah. To mun gode sosai. Yawa. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Abubakar wanda aka fi sani da kotu na Golden Soka. Za ka iya mana bayani akan GRAFCA? A takaice kungiya na GRAFCA wata kungiya ne na neman ci gaban ɗan kwallo wanda ta allaka da daga players da kuma neman sa gasa wanda ta ga ɗan wasa a wani waje har a samu a neme shi. Takaice. To wani irin nasarori GRAFCA ya kawo? A gaskiya GRAFCA ta kawo nasarori da mugun yawa
matsala na farko da grafka ta fara kawowa shine idan kika duba duk every state da ke nan cikin birnin tarayya ko kuma ce cikin north in kika dubiya duka babu wata kwakwaren kungiya wanda ta zauna da kafanta wanda har take sa a yi achievement din wani abu kamar kungiya na grafka. Ci gaban da kungiyar grafka ta kawo mana shine abinda muka fi kowa. Idan kika duba garuruwa duka babu garuruwan da ake kwallo irin wayannan ya zama na wai kiga ana sayan dan kwallo ana sayar da shi anan a kai shi nan gaskiya wannan ci gaban babban ci gaba ne wanda kungiyar grafka ta kawo mana wanda ba za mu manta da shi ba ko da iya shi ta barin. Wani irin matsaloli kuke fuskanta a cikin wannan kungiya? Kin sani dama duk yanda za a yi tafiya dole sai an dan samu matsaloli, amma shi matsala duk matsalar da aka yi kokari aka samu ana yin kokari a magance. Da yake matsalolin dole ɗan kaɗan ne za su ringa zuwa a yan sai an lissafa su duka. Wani irin fata kake ma wannan kungiya? Gaskiya ina fata ma wannan kungiya yanda shugabannin wannan kungiyar suke rike mana amana kuma suke kokarin su ga sun samu mun je wani wajen da ba mu yi tunani ba filin kwallo. To ina musu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya kara musu soyayyen mu dan farance kwallo suke so zalla ba mu suke so tunda ba ci gaban ba na kwallo bane namu ne. Idan aka yi in muka je wani matakin da in kika duba so da yawa wanda suke rike da kungiyar grafkan ma ba sa a cibin wani abu sosai a kungiyar, amma haka kuma suke gwada jajircewa suke sa karfin gwiwarsu akan sai lalle wani ya samu wani abu. Allah ya taimaki wannan kungiya. Allah. Sai ko za mu so mu san sunanka. Sunana Muhammad. To wani matsayi kake takawa a wannan metrolink din? So matsayin da nake takawa ni ne nake cikin ɗaya daga cikin ESCO wato local organizing committee masu shirya wasa ke. Shin wani irin gudumawa za ka iya bayarwa a cikin wannan link naku? So gudunmawar da muke bayarwa a kullum mukan so mu zo akan lokaci duk mu shirya abubuwan da zai gabata, so wasan da zai faru a lokacin da ya kamata, so mukan fara wasannin wasu daga karfe 1:30 wasu daga karfe 3:30. Shin yanayin hali na yadda kuke samun kanku a kullu kuna kasancewa ko kullum cikin farin ciki? Ai ka san wannan lokaci abin da ya gada bacin rai da farin ciki. Yau a faɗi gobe a yau a yi nasara gobe kuma wasu duk yadda ta yi da ɗan adam ba kai masa masa daidai ba. So wasu za ka zo za su zo su fi daɗi su abu su daidai, wasu kuma za su dole za su dole. Dole za su daidai za ka zo za su zama. To mun gode sosai. Assalamu alaikum, farko za mu so mu san sunanka. Da farko sunana Abdulmalik Ibrahim wanda aka sani da Malik Kiwa a wannan yanki namu na Kobi Metroza. Wani matsayi kake da shi a grafka? A gaskiya ni ne sakatare na wannan zon din na Kobi Metroza. Wani irin nasarori grafka ta samu? Gaskiya nasarorin da grafka ta samu gaskiya nasarori ne da yawa, wanda ina gama zan iya cewa lokaci ba zai ba mu dama in ya ganyo miki irin nasarorin da grafka ta samu. Amma bara mu dan izin koda kaɗan daga ciki ba? Nasarorin da grafka ta samu gaskiya suna da yawa kamar yadda na gaya miki, wanda in kin duba za ki ga kamar yadda ke ga mutane suna kallon wasa haka a fili yadda ake yin wasa lafiya haka a tashi lafiya. In kin duba da yanayin zon da nake da su a cikin gari haka da nake da su da dama za ki samu yadda ake gudanar da wasanni, wanda za ki ga dama level ne wanda local level ne suke hurawa farko, yanzu za ki samu ki ga uniform level ne suke hurawa. Wannan babban nasara ne wanda za ki ga 'yan kallon ma ba su da yawa, wanda zuwa an jima kaɗan kamar yadda ke kallo yanzu za ki ga mutane an cika filin ba masa kasuwanci zai iya yiwa baka da tsayi ma ba za ka iya gani ba sai ka dawo gaba. To ina ga wannan nasarori ne da muke samu irin waɗannan da kuma wasu abubuwa haka a cikin kwallon, wanda in kana zuwa filin da za ka gani inda ake yin wasa lafiya haka a tashi insha Allah. To wani irin matsaloli kuke fuskanta? Gaskiya ita kwallon kafa a duk duniya ba matsalolin da ba a samu, duba da kamar shi kwallon kafa da ake buga za ka ga an tashi amma wani lokaci wani na korafi kamar in mutum bai yi nasara ba za ka samu yana korafi cewa ban yi nasara ba da sauransu, ko lefuri ya cuce ni komi kamar duba da ni na baki kwatance da kaina yau na yi wasa wanda sura minti 10 a tashi ya kamata a ce na samu bugun daga kai sai mai tsaron gida, Allah bai bani nasara ba na zubar, amma kuma yana zo ina nima korafi ma 'yan wasa na amma cewa sun samu dama sun zubar da sauransu. Irin wa'annan duk ana samu. Sannan kuma dan korafi da ba za na mutane in mutum yayi nasara zo yana complain ma LOC
local organizing committee cewa ga dan korafe-korafen da bai yarda da shi ba, irin ya ce laifin ya hura mai abu ba offside bane, ya ce offside ne da ɗan sauransu, ko kuma foul ne ya ce ba a hura mai ba. Sai na gaje duk duniya a kwallon kafa akan samu wannan. To wannan irin korafin dai gaskiya da ba a rasawa ne a wajen kwallon kafa. To wani fata kake da shi? Gaskiya ina fatan alheri ga dukkan wannan kungiya namu na uwar kungiya namu na GRAFCA, duba da irin namijin kokarin da take ganin cewa harkan wasanni ya ci gaba a jihar Bauchi. Alhamdulillahi harkan yana tafiya kamar yadda ya kamata gaskiya. Alhamdulillah, mun gode. Yawa mun gode, Allah ta kare. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Assalamu alaikum salam, sunana Baba Muhammad. Wani matsayi kake da shi a wannan kungiya na GRAFCA? A yi kun GRAFCA dai ba mu da zama a cikin tare masu ba da shawara a wannan kungiya da kwallon kafa na GRAFCA. Wani irin nasarori GRAFCA ta samu? To magana na gaskiya, GRAFCA ta samu nasarori cewa nasarori ko a nasarori kusan na ce ba ma GRAFCA ba ne ta samu nasara, kusan Bauchi ne ta samu nasara a karkashin GRAFCA, saboda yanayin kwallo da tsarawa da ta yi ma Bauchi. Don fitowar GRAFCA an samu canjin kwallo sosai a Bauchi, sosai wanda yanzu babu abin da yake kawo matasa mai zuwa irin kallon kafa yake tara hankalin su waje guda, wasu faɗa su bai, wasu abubuwa yana tara hankalin su a waje guda, yakan tara hankalin su a waje guda. Sai ko ka fara maganar matsaloli, shin wani irin matsaloli kake fuskanta? Tabbas akwai matsaloli. Matsaloli na farko da suke fuskanta shine tana lakin kuɗi. Muna kira ga manyan mutane ya kamata su shigo wannan kungiya na GRAFCA, taimaka musu. Yanzu kamar wannan Aminu Rinci matuƙa gaya ya yi ƙoƙari a wannan, matuƙa gaya ya yi ƙoƙari a wannan ita kungiyar ci gaba da ya kawo. To lallai muna kira ire-iren mutane irin ya kamata su shigo cikin hidiman nan, saboda ƙwallo ta zama wani abu ne a duniya, tana kawo kwanciyar hankali ma matasa, musamman matasa mu na Bauchi. Za ka muna kira musamman mu shi kansa ciyaman ɗin na Bauchi, shi Balarabe Douglas, ya yi ƙoƙari wannan GRAFCA ita ma ya sa baki a cikin, saboda cin gaban Bauchi a matsayinsa na ciyaman yadda yake ƙoƙarin tallafa matasa. To ya kamata wannan kungiya na GRAFCA shi ma ya sa hannunsa sosai a ciki da shawarwarinsa da a samu ci. To wani fata kake da shi? To fata da muke yi, muna fatan alheri da wannan kungiya na GRAFCA. Duk wata kungiya ya kamata ta koyi da wannan kungiya, ta shigo ire-iren wannan kungiya za ta ƙara ƙarfi mu mutanen Bauchi ta wajen wasanni, saboda wasanni na jan hankalin matasa, ya kawar da su da hanyar tsara, shaye-shaye da sauransu. To lallai muna kira wa mutane manyan Bauchi su kokari da kungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane masu hali su shigo wannan hidima na GRAFCA, ko kuma su taimaka ma GRAFCA, ko kuma su ma a kungiyarce su shigo su tallafa ma wannan kwallon Allah da za a samu ci gaba. Da ƙarshe muna fata mai kyau wa'annan shugabanni na GRAFCA da duk shugabanni na kwallo su ba da haɗin kai kuma kungiya na GRAFCA saboda ci gaban wasanni a Assalamu alaikum, ranka da ke za mu so mu san sunanka. Sunana Alhaji Ibrahim Manwa, tsohon shugaban kungiya na jihar Bauchi, kuma state coach na Bauchi Football Academy. Wani irin ci gaba kake ganin GRAFCA ta kawo? Gaskiya GRAFCA sun yi kokari, because inda ba GRAFCA ma a Bauchi da activities na kwallon kafa a jihar Bauchi, ina jin da ta mutu da baki daya. Ko da yake responsibilities na NFA ne ya kamata suna organizing irin wannan tournament, amma dai da yake sun zama so loose ba sa yayi. So GRAFCA ta yi taking over, kuma gaskiya tana kokari, inda yanzu akwai yankuna da yawa, in fact local government masu suna shiga suna registration. So kin ga akwai ci gaba, muna gani insha Allah idan dai GRAFCA din da dore haka, nan gaba za mu samu wanda za su represent a national team kamar yadda muka samu so 15-20 years back. Amma since then har yanzu ba wani wanda ya tafi yi represent a national team. Amma yanzu with this arrangement da su GRAFCA suke yi, ana buga frequent abun nan competitions, muna kyautu da sun cewa insha Allah za mu samu wanda su ke siya, suna kokari gaskiya sosai. To wani fata kake da shi ita wannan GRAFCA? To GRAFCA dai abun da fatan da nake mata da shi ne da ita gaba da hakuri, duk da ma al'amura na jama'a irin wannan dole sai da hakuri.
kuma dole za ka samu wanda za su dinga gaban kasa al'amura. To idan ana haƙuri kuma ana cijewa insha Allah bukata zai biya. Kuma muna fahimta yadda mu daga cewa ƴaƴanmu da kannanmu suna buga kwallon duk da ba sa bugawa amma sun samu dama opportunity na buga kwallon. So zai abu muna godiya mu GRAFCA, muna fatan alheri, muna addu'an Allah wani da ya taimaka. Allah ya taimaki wannan kungiya tare da mutane. Allah ya taimaki mutane cikin wannan kungiya gaba ɗaya. Amin.